a ina zaki same ta baki ma mijinki biyayya ba. Har wai yanzu wai wata karin magana da yarinya kanta idan za a yi mata aure, wallahi kunne na ya jima wasu sake cewa buɗe kunnen ki in gaya maki, namiji ba dan goyo bane, miji goma ba uba goma bane. Wai ake jaddada ma diyar da za a kai ta ɗakin miji, maimakon a ce ta ji tsoron Allah, ce ma mijinta biyayya, shine zai kai ta samu aljanna. A'a, ana gaya mata idan ta je kar ta ɗauke shi da muhimmanci, ana nuna mata kaskantacce ne shi, ana nuna mata zaman gidan auren ma ba dole bane. Mu ji tsoron Allah. Duk abin da Allah subhanahu wataala ya ce ki, idan kika yi ma Allah biyayya bashi kika bashi. Duk wani abu wanda Allah yake so idan kika yi kin mai bashi ne, shi kuma ranar tashin alkiyama komi sai an kirga ɗaya bayan ɗaya. Duk abin da kika yi daidai da murmushi idan kika yi ma mijinki ya ji daɗi a wurin Allah, sai Allah ya baki lada. Mu ji tsoron Allah, mu yi ma mazajen mu biyayya. Aljanna kika cokan an dauke ta an ba ma mijinki. Da a ce babanki zai baki umarni, mijinki ya baki umarni, dole sai kin fara bin umarnin mijinki kafin ki bi umarnin mahaifinki. Amma na san wata za ta ce ijar uban nawa. Kowanne matsayin shi daban, matsayin mahaifinki daban, matsayin mijinki daban. Aljanna ki daga radda aka yi maki aure, ka cokan an ɗauko aljanna a hannun iyayen an ba miji. Ci da sha da tufatarwa da komai da iyayen suke miki, radda aka zo ɗaurin aure ba ku ji ana ya koma wuyan miji? To sannan wanda zai ciyar da ke, ya kama maki ɗakin da zaki zauna, wani ma gina maki yake, ya baki abinci kici, ya yi maki sutura, kila ya biya maki ma kuɗin makaranta, kila har biki ya tashi ya sai maki zanin da zaki kai, ya baki kuɗin mota, ya kula da lafiyarki, ya tsare maki mutuncinki. Wai kuma ke a wurin ki shine abun wulakantawa. Anya ko wannan mata za ta samu rabo a wurin Allah subhanahu wataala? Yanzu matan yanzu kun san me matan suke amfani da shi? Wai jarabawar da muka shiga ciki ta halin rayuwa, wanda maza da namijin da yake siyo buhun shinkafa ya aje a gidan shi yanzu bai iyawa, saboda halin da muka tsinci kanmu a ciki. Wani sai dai ya siyo rabin buhu, mai siyo rabin buhu yanzu sai dai ya siyo kwata, mai siyan kwata sai dai ya siyo a leda, wani ma siya a ledan ta gagara, wani ma sai dai yau ayi gobe ba za a yi ba. Wata tsakaninta da mijin 50-50 ake. Wai saboda haka ya kasa sauke nauyin da yake a gidan shi, ita kuma biyayya sai abin da ta so ta ga dama, bai isa ya sa ta ba, bai isa ya hana ta ba. In an yi mata magana sai ta ce ai shi ma bai sauke nauyin da Allah ya daura masa ba. Yan uwana mata, dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce mu dinnan muna kafirce mu duk abin da mazajen mu suka yi. Sai ki ji in Allah ya jarabce sai ki ji mace ta bude baki ta to me ka taba man? Mu mata kenan, me ka taba man? Bayan da ta manta buhun shinkafa sai aji, kafin wani ya kare ya ajiye wani. Namiji bawan Allah, wallahi mata mu tausaya ma mazaje. Ki je kasuwa ki ga yadda maza suke wahala, ki je kasuwa ki ga yadda maza suke wahala, ki bi tituna ki ga wasu a titi ma cikin ris haka suke abin nan. Wani haka zai je ga motoci yana bi, haka zai rika bin da abin sana'ar shi, wai ya samu a siya ya zo ya mahi iyalin shi hidima. Wani ya kawo mata tashi ba ta godewa. Mata mu ji tsoron Allah. Saboda wannan sai ki kima mijinki biyayya, to bar ki bude kunnen ki ji mace, ko da a ce mijinki yana da shi ya ki maki duk wani abu na jin daɗi, wannan bai zama hujja a gare ki ba. Ke kuma ki ce kin ki masa biyayya. In kika ki masa biyayya, dole sai Allah subhanahu wataala ya tambaye ki. Ko da mijinki yana da shi ya kasa sauke haƙƙin da Allah subhanahu wataala ya daura masa, dole ne ke a matsayinki na wacce kike karkashin shi, dole sai kin masa biyayya. Amru da nahayu a hannun mijinki yake, shi zai ce ya ce a. Akwai matar da na gani mijin ya ce ki kaza, ta ce da kenan. Wai ya ce ta wai da kenan, lokacin da yake da kuɗi shine yake bada umarni a yi, amma tun da Allah subhanahu wataala ya jarabce shi, wai ba zai bada umarni a yi ba. Wallahi mata mu ji tsoron Allah. Allah subhanahu wataala yana nan yana jiran ki abinda zaki. Duk dai shaidancin da mace za ta yi, ta kai matar Annabi Lot ba ta kai ba.
ta tafi to da an yi magabata waɗanda sun yi abin da ya fi naki, kuma idan kin tafi wasu za su zo su yi abin da ya fi naki, kuma inna rabbaka labil mirsad, ubangijin ka yana nan a madakata, duk abin da zaki yi Allah subhanahu wataala yana nan. Shi Allah gengedi baya kama shi balle a ce kin yi wani abu bai gani ba, duk abin da kike yi Allah subhanahu wataala yana kallon ki. Dan haka kowace ta zauna a gidan mijinta ta ji tsoron Allah, ta yi ma mijinta biyayya, duk abin da mijinki yake so